gajiya. Allah shayi nake so. Aka wa kai na gani ran nan a wajen mai ɗata da yalo ɗin. Ba na son bikice-bikici. Kawai kai abin da ya kaka. Daga tambaya kuma. Kai dai abin da ya kaka. Ana kana sana'a ne kala. Sai kai ina shan fama da irin ku. Abin da nake so in nuna ma tara sana'a ba shine zai yi ma wani abu ba ka samu taka guda ɗaya mai kwari ka rike Amma abin da ce maka ba. Kai abin da ya kaka. Yanzu dan na gaya ma gaskiya shine wani abu. Ka rike abin ka bana so. Gaskiyar Ka rike ta bana so. shikenan ba ni shayin kawai. Na nawa za a baka? Ba ni shayin na 30 biredin wasu. Babu shayin 30. A'a. Yaushe abin ya koma haka ne. Ba shayin 30. To ba ni na nawa ake bada? Na 100 sai abin da ya sama. To ba ni sai ka bani shayin na 20. The higher the price, the lower the quantity demand. Ina kayana? Kayana nake ba magana. Ka tsaya in ba sai ka biya ni kayana ba Allah ya tsine mun wallahi sai ka dauko mun kayana. In ba sai ka bani kayana kai dan me don gut. Za ka bani kayana ne? Ka anya ma ni wannan leda ba tsaya zan kirga ta ba. Ta shekaran jiya ma da aka mun bata cika ba. To ka tsige dan kansu. Salamu alaikum abun gawai. Na nawa? Na 200. Ran baka wancan. Wannan Abban wake! Abban wake! Waye ne? Waye ne? Waye ne? Allah ma kira ba? Akan me? Kai hakuri. Ne zan je gurin gawayi na. Ni ba wani batun hakuri. Kawai ni a bani Kai hakuri dan Allah. Dan me za a yi min haka? A'a kai hakuri. Zan je gurin gawayi na nan da an jima kaɗan sai ka zo ka karɓi canjin ka. To in fa na zo ba abin ba akwai rashin mutunci zan yi kala ba. Ka san ni fa. Na sani kai hakuri. To shikenan. Wai na zaka je ne kake ta sauri haka naga sai fushi kake. Can gurin gawayin zan karɓo canji na. Ha kawai ya riƙe canji. Ya rike ma canji garin yaya? To ni ma bana ce ba. Yawwa gashi nan. Au, wai dama shine wanda kake ce wanda aka je gurin sa. Kai Eh zan wani zancen ya hakuri sai ka mu wai ina za ka kai kanka ne? Na ganka gurin mai shayi ga gawayi ga waye kai ga nake waye. magana ba. Zo mu je Sai na gaya ma gaskiya wallahi. Sai na gaya ma gaskiya. kai hakuri ne sai zan warware. Zan warware. Kai hakuri.